Allah bai. Ka ce kai ba ɗan ta'adda ba ne ko? To ya aka same ka da kayayyakin da 'yan ta'adda su ne suke amfani da su a yayin da suka fita farautar su? Allah bai. Wallahi Allah ya ni ba ɗan ta'adda ba ne ba Allah. Na ji kalamanka. To amma ya aka gansu a jikinka? Allah bai. Wallahi ni ma ban sani ba. Ba ka sani ba? Wallahi Allah bai. Wato ba za ka gaya mana ba ko? Hey, Sergeant! Yes, sir. Come! Okay, sir. Yes, sir. Abin da nake so da ku. Yes, sir. Taurin kai ne da shi. Yes, sir. Za a yi magani. Saboda haka abin da nake so da ku shi ne. Okay. Ku tabbatar da cewa jikinsa ya yi lilis jikinsa ya gaya masa. Sir. Yes, sir. In ya so, za ka bambance tsakanin tsakuwa da tsaba. Na Allah ya rabu kafin. Yes, sir. Hello? To ni me nawa a ciki? Kes an riga an gama da shi. Na tura kes ɗin kotu. Sun je sun yi abin da za su yi. A'a, dakata. Tuntun na riga na gaya muku sai yawan kiran da kuke a waya. Ni yanzu ba abin da zan iya a yanzu. Yawwa, ba abin da zan iya a yanzu. Kotu ita za ta iya yin duk abin da ta ga dama a kai, amma ni ba abin da zan iya a kai. Yawwa. Yes, sir. Yawwa. Wow. Kai wajen ma 7 missed calls. Shikenan, za ka iya tafiya. Yes, sir. Hello? Yes, sir. Wallahi sa baka ga iya kokarin da muke yi ba akai. Yaron ne taurin kai da shi sa. Amma na bar su sergeant suna ta masa hukunci. Na ce lalle har sai jikinsa ya laushi. Har sai mun samu abin da muke so. Okay, so. I will do it. Yes, sir. Okay, sir. To shikenan. Yawa, godiya nake sa. Tun da ka ji oga ya magana akan wannan kes din, to za mu tsaya tsayin da ka mu tabbatar da cewa yaya gaskiya al'amarin yake. Malam. Na'am. Barka dai. Yawa, barkan ki dai. Na Allah yana da tambaya. To ina jin ki. Inspector Ahmad Mamu. Ni ne. Kai ne kes din Yusuf yake a ninka? Yusuf. Tabbas ni ne. Exactly. Na Allah ina son ganin shi. Ganin sa? Gaskiya ba kowa damar da zai zo ya gan shi ba. Amma me alaka ki da shi? Shi ne wanda zan aura nan. Okay. To gaskiya dai kamar da na gaya miki, ba kowa damar ganin sa a yanzu ba. Amma ki je idan hali ya zamu neme ki. Kada ki damu. Na gode. Yawwa. Labai. Ai don labai, na kai ne kada mutane da ihu ne. Me yake faruwa ka zo gaba ɗaya kada mutane da ihu da Allah? Labai dan Allah ka taimaka mu. Kamar ya? Fitsari ne nake ji wallahi Allah. Fitsari? Wallahi Allah. Hello, assalamu alaikum. Sawai criminal din nan ne wallahi wai ya dame mu da ihu tun ɗazu fitsari yake ji. Okay, sir. Yana nan da ya dame mu sosai tun ɗazu ihu yake mana wallahi wai fitsari yake ji. Okay, sir. Idan na duk kawo ka cika mutane waje da ihu da Allah. Kai ba kai fita kai shi ya raka ni kada mutane. Duk zama ya. Shi ma ka riga ka dawo kenan. Na dawo. Lafiya ne gan ku haka. Wallahi sa me laifin nan ne gudu. Ya me? What? Wallahi ya gudu sa. Ya yi me? Wallahi ya gudu.
Kun san irin abin da kuke so ku jaza mun da ku kanku? Sorry sir.